Assalamu alaikum jama'a maskalamar sauraron mu barkamu da warhaka barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na dausayin Ahlul Baiti na gidan radio television Tenere shirin da a cikin sa muka saba tanado muku kasidu masu dadi na yabo zuwa ga fiyayen halitta annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da zuri'ar gidansa wato Ahlul Baitin Nabi da zuwa ga manyan bayan Allah waliyai shehu ne malamai waɗanda duniyar musulmi tare da su ba shakka na san ma abota kallo da kuma sauraron wannan shiri a duk inda kuke a nan Nijar da ma a sauran kasashen duniya inda kuke kallon ta hanyar tauraron dan adam na san ta nuka kasance a gaban akwatin talabijin dinku domin bamu sauri kafa a cikin wannan shiri namu da fatan cewa tsarabar da muka tanado muku a yau za ta karatar da ku shirin dausayin Ahlul Baiti kamar da ku saba kafin mu shige dangadan mukan farawa da aika da bangaisuwa da fatan zuwa ga dukkanin malamanmu da shehunanmu da iyalansu da suke bamu sauri kafa a garuruwa daban-daban a zawiyoyi daban-daban musamman ana birni mai bazamantawa da zawiyar Sheikh Shabba Dezem Arnusma Khalifa Ibrahim da sauran malamai na wannan zawiya da fatan kun ta cikin koshin lafiya da ku da iyalanku har zalika da mallaka garin Chota wannan zawiya mai albarka Khalifa Musa da sauran malamai na wannan zawiya irin su wato Malam Abubakar Hussein urin su Barhama Sheikh da fatan kun ta cikin koshin lafiya ba tar ba ta lokaci malamai je idan ka shirya a matsayin mabudin ku na faifan mu na farko ɗan makaranta musbahu kona na lale da zuwan ka da Rasulullah sallallahu alaihi wasallama أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ذاك سورار قصيدة موليد من ذال صلى الله عليه وسلم daga makarantar Misbahuddin al-Islam Baiti Kona daga bakin yar uwar Kuramlati Shitu limancin Kona Zawiya Shitu ai saurare la Misbahu kona na lale da zuwan ka da Rasulullah Misbahu kona na lale da zuwan ka da Rasulullah Misbahu kona na lale da zuwan ka da Rasulullah Yeah.
musu ba hukuna lalale da zuwan ka daha rasulullah sallallahu alaihi wasallama daga bakin in makarantar musu ba hukuna wanda ba shakka na san ta kayata da ku a madadin ku nake mika gaisuwa ta musamman zuwa ga sayyida aminata adamu wanda ba shakka na fantin wato ina fatan kin ta cikin koshin lafiya da ke da iyalanki kuma fatan wannan kasida ta yabo zuwa ga ma'aifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kayata da ku ta yabo zuwa ga wato aifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ku ji wannan kasida sun shirya ta ne musamman albarkacin maulidi wanda muke tunkara insha Allah nan da kwanaki masu zuwa mu ci gaba da gudanar shagulgulla na rayuwar wannan rana mai albarka ta aifuwar fiye halitta sallallahu alaihi wasallama musu ba hukuna na lalle da zuwan ku da hana su daha Rasulullah bayan mun saurari makarantar musabaha kona zamu tattarawa har yanzu muna dai a birnin Kano daga bakin wato zawayar wato murganyi Fadar Bege musamman daga mai ɗakin sa cewa da Ramla a cikin wannan kasida ta ta talabaika ta biyu malami iji dan kashira bismillah Yeah.
labbaika rasulullah ta biyu kenan daga bakin sawato malama Ramla wato mai dakin murganyi Umar Abdul Aziz baba Father Bege ko da yake da dama wato jama'a na samun rudani a game da ita wannan yarinya da ke rera wannan waka ka rufe ni a saman foto ainihi ba ita bace Ramlar matar wato murganyi Father Bege wato wannan yana daga cikin almajiran makarantar su ne wanda akasari su matan su idan suna a matsayin matan aure ba safai ba suke hitawa a cikin wato hotuna a cikin clip din da suke kuma suna da yawa kamar sosai damar Jannatu Bahar Adam warta lale lale wato da dai sauransu yunci yaran ne ake samu wanda suke maye gurbin su a lokacin da ake daukar wurin hotun a sasu amma ainihin muryar ta su ce kamar yanda da dama wato suke bukata domin sanin aida masa jaki daga dima a game da wato wannan lamari shirin dausayin albeti na gidan radio talabijin ta nere na sada sakon gaisuwar ka bashir malam baba daga unguwar yan talakacin zaka kana zaune a gaban akwatin talabijin ɗinka na ba mu sauri kafa da fatan Allah ubangiji ya kara masa wato ya kara mana san annabi sallallahu alaihi wasallama idan an ce bukatar san annabi ba ta bata lokaci ba zaman dinguma ziya wato ziyarar madina daga bakin muhammad ahmed jarimi a cikin wannan kasida ta sa ta ziyarar madina sashan olimi shi yayi zahiri yayi gaibi ya wanda shi ya kamo galibi shi yayi shariki har da janubi shi ya nife ni na jin madina ni dai na yi murna sosai na ziyarci majejin raina ya Allah ka kare salati ba da ni ga baban fati daga amina mai jabaru wanda jikin sa baya dace rabbi kasa da ahlil baiti su suka gaji dinka amana ni dai na yi murna sosai na ziyarci majejin raina rabbi kasa da shakki tani har dila ni mai ihsani abrahama sirrul kauni gausi ne na insi da jinni wanda yake da din imani har da musa garin madina babban birni abinda na gani bil aini zan fade su ba ni kusani ku huda kunnuwan ku ku auna ni dai na yi murna sosai na ziyarci majejin raina munje ta maulidi ba shakka halifa mai wadadan albarka ina cikin yabo ba shakka take yabo jirar maka sai kabbara gurin ku ya dauka mutare kawai sai murna bayan nan kawai a takaice sai na ji dukkan agigice na rasa ma kawai mai zance sai godiya kawai na kasance da shafu salisu rabbi ka saka masa da janna ni dai na yi murna sosai na ziyarci majejin raina na koki da wanga bayani na ce wa sai ya da ambani kujerar hajin gaki jini dai farin ciki tai nuni dai ta addu'a a gare ni mutan gida kawai sai murna bayan an dade da haka daga nan shiri muka kama a hankali muna da himma kafin watan hajin ga ya kama mun gama du shiri safi samma sai dai kawai hasashen rana muna cikin hasashen rana sai rana ta zo da
dangina na yi shiri na dauka yana daga ni can tasha na zauna a mota ina dada murna murina ganna madina ni dai na yi murna sosai da ziyarci majejin raina to daga nan sai ga mu Abuja har na gama habibi na Naija shi ma yarici siraja muka hadu kowa sai haja jirgin mu yaushe ne wai zai ja zuwa gari na Madina ni dai na yi murna sosai da ziyarci majejin raina jirgin mu ya sauka jidda ta Makka sai ku farin ciki muka dauka kowa alhamdulillah ba shakka bayan duka mun sassauka sai mota ta zo ba shakka muka shige ta kai mu Madina da muka je gari na Madina kuka ta farin ciki dangina babu bakin ciki da hiyana farko anan garin muka zauna kullum mu je mu ziyarci nabina bukatun mu du muka nuna shambaki naga abin kamar a mafarki take kawai da bude baki na rika yin yabo ga maiki ina yi ina mamaki diwani nake dangina alaihi salatu llah thumma salamuhu salatan turqina ila dhikr عليه صلاة الله ثم سلامه بها أسبق الأقضاء بطرا وأفرط عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحاب ثم آل أبائي توكاشي wato Muhammad Ahmed Jarumi kenan a cikin wannan kasida ta sa Tebo zuwa Madina ziyarar wato kabar manzo dan Amina sallallahu alaihi wasallama wanda ba shakka na san maskalan sauraron wannan kasida ta kayata da ku daga ciki bazan manta ba daga yasuwa ta musamman zuwa gare ki malama Umma Kaltun Bako garna Sadi za ta kaina da fatan Allah ya kara miki lafiya kina fama da jiki yau da watanni da dare fa ta Allah ubangiji ya kara miki lafiya haka zalika bazan mutaba mallan sani tela na manzan Allah amina na yau da kullun fatan kai ma ka ta cikin koshin lafiya sannan gaisuwa ta musamman zuwa gare ki madam Ibra Safiya dake da wato mai gidan naki da yaran naku da fatan kun ta cikin koshin lafiya haka zalika bazan mutaba in kai gaisuwa ta musamman zuwa gare ka mallan wato Hadi mallan Zawi Sheikh Shaf da zama Arnasma musamman muke fatan Allah ya kai mu ranar wato daura arme ta wadannan yanaku cewa da wato mallan Badmasi Gar Republican da kuma wato wato budurwar tasa cewa da malama Nafisa wanda za a yi a rana asabar mai zuwa idan Allah ya kai da gakin kare takwas a nan masallaci na Zawiya Sheikh Abdul Zam Arnusma dake a nan birnin Yamel fatan Allah ubangiji ya bada ikon zuwa idan kuma aka daura arman fatan Allah ubangiji ya bada zaman lafiya ba tarbata lokaci ba mun saurari ziyarar Madina yanzu kuma wasiya da karantarwa zuwa ga yara ƴan makaranta ɗan makaranta wato kawaran za ku ji a cikin wannan kasida daga cikin bakin wannan ɗan makaranta na garin Gusu malami yiji idan ka shirya ɗan makaranta ladabi da biyayya makaranta ai azama ladabi biyayya tarbiya ilimi idan ba tarbiya albarkar shi tana tawaya makaranta mai azama ladabi biyayya tarbiya ilimi idan ba tarbiya albarkar shi tana tawaya sai mun sa Yeah.
da tambaya haka take ɗan makaranta mai azama ladabi biyayya tarbiyya ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya haka take daga baki ɗan makaranta da ba shakka na samu masu kalmar sauraron mu wannan kasida ta kata da ku daga cikin na samu da sakon gaisuwar ku cewa da madam Abdulaziz Amina da fatan kin ta cikin koshin lafiya idan mun leka a garin gure wato zuwa iyalan malam Ali Bukar musamman mazamanta malama Fannata Ali Bukar
na san kuna zaman a gaba akwatin talabijin din kuna ba mu sauka fatan Allah ubangiji ya kara mana san annabi zanu wata mata Muhammadu awwal ungwar francophone na sa da sakon gaisuwarka Malam Nuhu daga ungwar wadata ko kuma ce mai sayar da kasakasan wakokin ahal baiti danan kasuwar wato tashar wadata da fatan kai ma ka ta cikin koshin lafiya ba talba ta lokaci ba mun saurari ladabi da biyayya san manzon Allah ne daga bakin gamba Ibrahim Master Allah madufata ya manzan Allah dan fare yabo ina waka garkata ya manzan Allah Allah wuce kamili guri madufata ya manzan Allah dan kama yabo ina waka ratata ya manzan Allah gurin manzo Muhammad ne madufata ya manzan Allah shugaban mu magagami ya duka har mata ya manzan Allah Allah wutsare mini sharrin ne keta ya manzan Allah saboda yana gani yona kuma shata gudan Allah Yesuwa gore gurin ka Rasulullahi ya manzan Allah baban fadin madina bin Abdullahi ya manzan Allah ya manzan Allah ya manzan Allah Allahu munada roƙar salati ya manzan Allah gurin sa Muhammadu da baban wannan daje gurin ka ya gana zati ya manzan Allah kuka tattauna cikin sirri ba santi ya manzan Allah har ya karbo mana sallah har da salati ya manzan Allah azumi zatta zuwa dubban fati ya manzan Allah ya isar da dukkanin sako ne zati ya manzan Allah mu mun sheda saboda muna ta salati kun manzan Allah yesuwa gore gurin ka Rasulullahi ya manzan Allah baban fadin madina bin Abdullahi ya manzan Allah ya manzan Allah ya manzan Allah ali dukan su salatin ba na sanya ya manzan Allah haka da dukan su sabbai masu riyayya ya manzan Allah wayanda da su ake yakin jayayya ya manzan Allah maza mata dukan su sun yi biyayya ya manzan Allah gurin manzo Muhammadu ba sa ƙarya ya manzan Allah haka da diya da jikokin alfinya ya manzan Allah da shehu tijaniya mai tijaniya ya manzan Allah da shehu jilani dukka na yi biyayya jinin manzan Allah yesuwa gore gurin ka Rasulullahi ya manzan Allah baban fadin madina bin gare kanyar sirrin Allah ya manzan Allah barka maka yarda gani dan manzan Allah ya manzan Allah kasaji cikin masoyan manzan Allah ya manzan Allah dole ne na gaida kanyar sirrin faida ya manzan Allah dukkan sirri in yasya ban ba illa ya manzan Allah ine ya kai ni fadar manzan Allah ya manzan manzan Allah ya yarda da ni ba illa ya manzan Allah yesuwa gore gurin ka Rasulullahi ya manzan Allah baban fadin madina bin Abdullahi ya manzan Allah ya manzan Allah ya manzan Allah da samu shiga cikin fadar manzo na ya manzan Allah yayi yarda da ni ya karbi dukkan roƙona ya manzan Allah Allah mun ce cikin dukkan wake na ya manzan Allah bana shakka cikin dukkan lamari na ya manzan Allah na samu zama cikin fatar manzo na ya manzan Allah Allah ya yarda da ni ya ku ihwana ya manzan Allah Allah kadare ni dukkanin meki na ya manzan Allah sannan ka dani da dukkanin mai so na dan manzan Allah yesuwa gore gurin ka Rasulullahi ya manzan Allah baban fadin madina bin Abdullahi ya manzan Allah
gode mun bika ni ba na shakka dukkan lamarinka yo ni na bika mama na mata soka baba na ya bika mata na mata soka nanni na sun bika nanni na masu soka yaya na sun bika dai ne a gurina ya manzan Allah ba iko ba ci ko yarana ya manzan Allah kuma ba kowa ba komi a gurina ya manzan Allah ban san komai har kowa a gabana ya manzan Allah har ma mana hatta ma baba na kamar manzan Allah gaisuwa kwarai gurin ka rasulullahi gaisuwa kwarai gurin ka rasulullahi ya manzan Allah ba shakka daga bakin Gambo Ibrahim Master na san wannan kasida ta kaita da ku inda akwai tsantsan san na zuwa gafiyen halitta sallallahu alaihi wasallama nake amfani da wannan dama domin aika dubin gaisuwar fata da koci gaisuwa ta musamman zuwa gare ka Malam Mustafa mai sayar da kayan alatu na daki a nan kasuwar Garmashi da fatan ka tashi cikin koshin lafiya da kai da dukkan sauran dangin ka da kuma fatan Allah ubangiji ya kara mana sama aiki sallallahu alaihi wasallam ba ta bata lokaci ba za mu dunguma a wannan lokaci zuwa charge office ma'ana ofishin yan sanda inda zamu iske wani bawan Allah shi ma dan sanda ne amma yace Allah ya zabe shi duk a cikin su yayin shi a matsayin hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da za ku ji a cikin wannan kasida ta sa yake cewa wai su ba kame suka zo ba alheri ne suka kawo dan kar ku ga ya sakaki kar ku yi tsoro kamar da za ku ji a cikin wannan karin bayani a cikin wannan kasida ta sa ta dan sandar ma'aiki wato a cikin wannan kasida ta sa Allahu ala nabiyil karim bijin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga baki na ni dan sandan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama Tijani Muhammad Milla Okorwan bai Allah sarki gwani guda makadaici Allahu gwani zulmanni ya rabbana tire mana kunci ya zul jalalu banu basira Allahu rabbana mawadaci Allah ka tsare ni da sabo dare raya buga ma'aiki alihi da mata yansa Allahu haddikan sahabati kamar Abubakar Siddiq sanan aliyu angon fati Umar Uthman barada da karune na Shehu Naizani na ya Shehu na Walid Jani wallahi ka zamo tsani na
ya shehu sibe abdullah adare na dore ko za ka shafan kaina jinjina shehu zaman in yazika gama da du'a halinsu ya shehu sani mai zawiya ni ma ina zuwa lungu alharazini ya shehu wallahi ba ni manta irinsu da shehu na shehu na wale sun samu shiga ga ma'aiki na saka kaki na dauki bindiga da tiya gas dan dole dan haki na iyali shine ya sani aikin police ya raba na ka bani sana'a in sawwakewa aikin police in sindin makaina sindin in yo hidima ga Rasulillahi dun mai ya banka baita bewa sannan ya banka shine jari jarin ya banka bayyankewa begen kai shi ya sanan yi suna ni jama'a suke nunawa yara kaji sun dauta bi ka dan sanda na ya sayyidi habibullahi kyawun ka da habai da iyaka ba ai kamar kamar ka ba samsam kyawun hali da kyan so farka sannan manzura hamani bantawa ku dubi dai irin aiki na mu ko ina ake kushewa Allahu sai yake bance ni du a cikin su yayi mini baiwa tuna na ya bata yanzu sai dan sanda na ma tawassali da ma'aiki wallahi duya durinsi ni na rukun kome ka ma'aiki ke mutuwa ki bi ne a sannu in kinki zanga ya ma'aiki shine mai cetar raina ni dan sanda na ma'aiki dan sanda na ma'aiki ba shakka wannan kasida na san ta kayatar da ku musamman da fatan ta koka a cikin kunu dukkanin yan sanda
na kasar Niger musamman anan birni mai zaman ta ba wakilina cewa da malamin Kaila Ide da fatan ka ta cikin koshin lafiya da kai iyalanka wannan kasida dedicated ta musamman zuwa gare ka da fatan ta fada a cikin kunnuwanka shirin dausayin Ahlul Baiti na gidan radio television tenere a gurgurje muke ta lokacin muke ƙara kurewa zamu dinguma har ila komawa zuwa wato birnin Kano azu wannan kasida ta yabo zuwa ga babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa da Sayyidi Abubakar daga bakin mulgani Umar Abdul Aziz Baba Fadar Bege wanda kuma dedicated ne musamman zuwa gare ki Sayyida Aminatu Adamu dake da mai gidanki da yaran ku da fatan kun ta cikin koshin lafiya malami je dan ka shirya mulgani Fadar Bege a cikin Sayyidi Abubakar soyina shugaban masoya ne gun rasu dubau dana sayyidi Abubakar da biya masoyina shugaban masoya ne gun rasu dubau dana farko rabana maka gida kai kake zuban komai in nazo da kokuna ko ina naje kai ne kai ka motsa motsina karaban dubun nazari sake wanke kirjina rabana salatin ka kai dadi ga mai girma shugaban da cancan dausayi na alfarma mai isar da babar ko mai wuya ga mai nema rabana da ziranka gwargwadon dukan girma rabana da alaye har sahabu sanya su bana manta shewin nai so nake na sabe su rabbi sada maulaya ya dade yana san su sayyidi sharusani dan gidan mijin hamsu tunda dai na kare ta baitu kansa zan faru dole za a ce waye to kudan yi sauraro shugaban sahabban nan baitu kansa zan tsaro shi ya aura addini lokacin yana gwauru ya ilahi ya Allah ya majiga mai ruku da Muhammadul Mahi Zuljalal mai iko baitu kan ga haska su kan ga masu na karko ya ilahi ga famin tun daga suna dauko sallama nake yi ma ya tinin tunani na kai nake ta hankoro ba dare bare rana tunda dai da hakin ka ya dade a kirjina ya kamata in bayar jan da shi nake kwana wai ina musulmai ne me kuka yi wa sadiku sadiki awon fari garkuwar masoyinku karkamanta ranar nan tambayar makaginku wacce zai aran tsaiwa ya kaso su sadiku duniya kiyama ka mutattara su ba saura shi ya fara amsawa musu da fakiran tsira zo ka gane zance da ɗansa ya ka saurara shi ya goya addini kan ya zo hannun saura ban cire guda ɗai ba ban da anbiya kulla sayyidi Abubakar kaucikin ibadullah shi ya fi su alkhairi har zuwa gurin Allah karkaja hadisi ne daga gun rasulullah ta hade yace ka Abubai kace ga sadiku gashi rabbu mai girma ya kira shi atiku
nan da nan ya dau bege ba giji bare shakku kar ka ja hadisi ne dan ka gane sadiku sayyidi abubakari dafiya masoyina shugaban masoya ne mun rasul maulana soyina wa ya kai rasulullah dan fahimci zancina shi abubakar sadiq daga cikin ma'aikina rabbana ya kage shi karkaja azancina ni kadai na zan farko zan fito ina kamshi maza da baya na ta fada in kiyamata tashi wanda zai biyo baya ni da sa'a tashi shi shi kadai ya ban komai dole nai tsumaye shi waya kai ya sadiku dukuce da ni babu shi ya baiwa annabu sai da ya zamo babu duniya kiyama kau babu za ta ce babu babu wanda ya kai shi karkace yana aibu je ka bincika malam babu dai kwatancinsa shi kadai ya ja sallah musdafa a bayansa wanda rabbi ya yi magana cimda muryarsa randa musdafa ya ce dan anu na girmansa kuja dukan da maradu kuce da ni kunja babu ja ku kyale mun babu tuna basaja shi ya karba addini babu tambayar hujja wanda dig ya kyare shi zahiri yana danja wacce zuciya ce da za ta ce tana kinka karkace musulma ce don kwata kin mai baka kai tuno shi rai hijira yadda yayi wa banzanka kai kadai abubakari rabbana ya gaishe ka dole ne a kyale ba jarumi a wanfari ka riga shiga da wuri kai kaje da mai sauri sayyidi abubakari wa yafi ka labari kai ka fara karewa musdafa dukan sharri lafiya aba aisha da'ira ta soyayya sha sali aba asama ka kashe maras kunya waya hau kujerar ka wadda ba abun saya yadda kai wa manzo na ko anbiya suna baya anbiya gabadan su sun taya shi yaki ne baba shi ya je Uhudu dan Badar sadauki ne kai hunai da hango shi mai kashe magauta ne randa za a zo Makka garkuwar ma'aiki ne kai maza fice malam ya wuce kalin sadi da'ira ta soyayya ba wuya ya tauzafi bai shiri da mai raini yanzu sai ya sa kai bi ba wuya a zama gawa don ku an yi mai karfi nan da so na yanke ta fada ne masoyinka sayyidi abubakari na dade ina sanka ko a ran kiyama ma na yi ruko dage zarka ban sakinta duk wahala har zuwa gaban zanka
kulle nafsa za'aikatal mautu murganyi Umar Abdul Aziz Baba Fadar Bege kenan a cikin wannan kasida ta sa ta yabo zuwa ga babban sahabban manzon Allah sarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa da Abubakar Siddiq wanda kun ba shakka na san masa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan kasida ta kayatar da ku baitocin da ya fadi akan wannan sahabi na manzon Allah ya ci a jinjina masa da fatan wannan kasida ta kuka a cikin kunnuwanka ba zaman ta yar uwa ta malama Albabatu da fatan kin tashin koshin lafiya haka zalika madan Habu Jula Hadiza da ke da wato yar taki cewa yar taku malama wato Fatimatu Zahra da fatan kun ta cikin koshin lafiya kuma da wannan kasida muke kawo karshen wannan shiri namu ko da yake akwai kasida ta karshe da zamu kalkare wannan shiri da ita haka wannan saba ga al'ada amma dai lokacin mai ka jiki anan zamu tattara irin yana mu sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kaimu zamu zo muku da wani sabon shirin kafin nan amma da dukkan malaman suka taimaka mana akan na'urori daban-daban musamman Malam Abdul Kadir Soko dake bisa akan reji wanda ya share wato duk tsan wannan wato awa yana harrakawa dangane da waɗannan baitoci da suke biyowa ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan kasidu ne zuwa kafin halitta sallallahu alaihi wasallama da kuma abisan kamera Malam Yusuf Jallo da ni jagoran shirin nake ce da mu bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما أسبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم Chang